hasashen inda fawa take a cikin yaƙin duniya na uku da ake hasashe. Shin ina ya kamata 'yan gwagwarmaya su kalla kuma ina ya kamata su mai da hankali? Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. A ci gaba da karatunmu na miga ta danne maga, wanda a kullum muke ƙara faɗakar da al'umma cewa ko da an ji muna maganganu a cikin shi masu tsauri, masu nauyi, to dama mun ƙirƙire shi ne domin mu yi nutso a cikin ƙwaƙwalen maƙiya, mu iya fahimtar yanayin yadda suke tunani da kuma ɗabi'arsu da niyyarsu da manufarsu zuwa gare mu raunanan da suke dannewa. Wato idan an lura za a ga cewa karatun miga ta danne maga, wanda idan ba a manta ba a baya mun tsaya ne a cikin bayanin technoglobalism, wanda shi ma yau za mu ɗora. Shi karatu ne wanda yake muna diving ne, mu shiga a cikin zurfin yammatanci da kuma manufofinsu. Karatun yaƙi uku a cikin ɗaya kuma muna ƙoƙari ne mu yi bayanin yanayi da kuma aiki wanda yake na zahiri na ɓannar da waɗannan makiya ke muna. Wato karatun miga ta danne maga lalabe ne na why, na ayyukan waɗannan miyagun global hegemony da sayunawa da waɗanda ke cikinsu. Karatun yaƙi uku a cikin ɗaya shi kuma karatu ne da ke ƙoƙarin ya gano ansar how, yaya suke mu'amalantar mu. To dukan guda biyu ɗin kuma kowanensu amfanin shi yana a muhallin shi, amma wannan ya ɗan fi ma mutane tsauri, don haka sai an ƙara kulawa insha Allah. Dangane da abin da ya shafi tsaro da yaƙi da ma tattalin arziki da siyasa da diplomasiyya da abin da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha da tarbiyya, kamar yadda muka faɗa a baya, kamar yadda ma muka faɗa a cikin shirinmu na addinin musulunci a ƙarni na 21 wanda ke ƙoƙarin ya yi bayanin civilization ɗin gaba ɗaya yamma. Ana wata marhala ne ta sauyawar waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, sauyawar muhallinsu, sauyawar ma'anarsu, sauyawar hatta tools ɗin da ake amfani da su a cikin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Canji ya riga ya zo kuma ba komawa zai ba. AI ba komawa zai yi ba, ya riga ya zo. Biotechnology ya riga ya zo, ba komawa zai yi ba. Nanotechnology ya riga ya zo, ba komawa zai ba. Quantum computing da sauran abin da shafi irin su stem cell da dai sauran ilmomi na zamani duk sun riga sun zo, ba komawa baya za su yi. Kuma karɓar su wajibi ne, dole a karɓe su, dole a nazarce su, dole a san su, saboda su ne tools ɗin da za a yi amfani wajen fassara siyasa da sauya fasalin siyasa da sauya fasalin tattalin arziki, kamar da muka faɗa na AI a baya, da sauya fasalin bincike na kimiyya da lafiya da tarbiyya da tsaro da transportation da dai sauran sectors gabaki ɗaya na rayuwa, kamar da muke ta ambata kullum. Wannan duka dai introduction ne muke yi kafin mu yi nisa a cikin karatu. Yanzu abin da yake saman mutane, ko dai musamman al'ummar da waɗanda suke cewa global south, wato raunanan duniya, kamar da kullum muke faɗa, za mu ƙara nanatawa, Amurka ta Latin da Afirka kenan da kuma Asiya da 'yan wasu ɓarayi kaɗan haka na Turai ta gabas. Abin da ke saman kansu shi ne su shiga a dama da su yi yasoso, komai ƙarancin wannan yasoson wajen ƙoƙarin fahimtar waɗannan abubuwan, saboda ta haka ɗai ne rayuwarsu za ta iya wanzuwa. Duk da makiya sun taskace ilmomin, kamar yadda muka yi bayanin na AI, kowa ya sani, sun riƙe su, suna amfani da su wajen cimma miyagun manufofinsu masu haɗari a kanmu. Yanzu misali, a fannin yaƙi, kamar yadda muka ɗan fara buga misali da shi, kusan za mu iya cewa a yaƙin duniya na biyu, kamar yadda muka faɗa a karatun baya, ƙarfi da nasara ana gane ta ne ga ƙasa da tafi ƙarfin makamai da ƙarafa da kuma yawan sojoji na ƙasa. To yanzu kuma a fannin yaƙi abin ya sauya. Yaƙin da ake tunanin zai faru, yanzu fawa ta tashi daga hannun makamai, irin jiragen sama, tankokin yaƙi da bindigogi da ma sojoji, da su ake kallo sai a ga ƙarfin ƙasa.
yanzu ba komai ne fawa ba sai wanda ya fi ƙwarewa wajen iya sarrafa kwamfuta, information technology, data, wanda ya fi iya tara data da processing ɗin data da yin amfani da data, to shi ne ke da ƙarfi. Don haka yanzu information army, rundunar information, ita ce asalin inda ƙarfi zai koma yanzu, ba waɗannan conventional army da muka sani, waɗanda ake conventional war da su ba. Information army yanzu shine asalin inda ƙarfi yake. Rundunar information, rundunar data, ita ce yanzu babbar runduna a duniya, wadda ta wuce kowace irin runduna. Ita ce ke da upper hand. Duk wanda ya fi ƙarfi a cikinta, to an fi sa ran shi zai nasara idan aka gwabza. Ko da kuwa an fi wanda ya fi ƙarfi a cikin information army, an fi shi ƙarfin ƙarafa da sojoji da ƙarfin makamai, to za a iya yayi amfani da information ɗin ya hana wa makaman naka aiki ta hanyar cyber attack da sauran attack da ake yi irin na maganaɗisu, ko kuma ya zamo makaman naka a juyar da su, a yi amfani da su wajen kai maka hari. Duka ana yin su ta cikin abubuwan da suka shafi cyber warfare. Information yanzu shine makami babba wanda babu irin shi. Digital tools, irin wayoyin hannu ɗin nan namu, irin kwamfutocin nan da muke tare da su, da irin smart televisions ɗin nan da muke tare da su, da solar waɗanda muke kafawa a muhallanmu da wurarenmu, da batiran lithium da muke ajewa a cikin ɗakunanmu da gidajenmu, da ma abubuwan da suka shafi motoci masu tuka kansu, wanda muka ɗan fara bayani cewa za su mai duk gurbin duk waɗannan motocin, za su zama duk an baza su sosai. Duk gabaki ɗayan waɗannan abubuwan yanzu makamai ne. Wato idan a shekarun baya ƙasashe ƙarfafa suna zuwa bariki ne sai su tara makamai, idan lokacin faɗa ya yi sai a fito da makaman nan a daza su bakin iyakokin ƙasa, ana yaƙar abokiyar gaba, ƙasar da ake yaƙa, ko kuma a je da su a kai ma wata ƙasa farmaki. To yanzu lamarin ya sauya, boundaries, iyakoki sun sauya daga iyakokin da muka sani na zamani na da waɗanda suke na ƙasa. Yanzu iyakoki sun koma saman giragizai bari mu sa shi haka, sun koma saman cloud. Iyakoki sun sauya, don haka yanzu al'umma ne, musamman global south, da kansu suke zuwa kasuwa su so makaman da maƙiyansu suka ƙera, su kawo gidansu su adana ma maƙiyansu makaman nan, domin ranar da maƙiyan nan za su yi aiki da makaman nan wajen ƙarar da su ta zo. Idan da ƙasa ita ke sa kuɗinta ta sai makami domin ta yi maganin maƙiya, to yanzu maƙiyan ne za su je su so appliances na electronics da gadgets da tools da wasu equipments, wato kayayyaki na aikace-aikacen yau da gobe da sunan amfani irin wanda aka saba na yau da gobe. Amma bayan su kuma akwai wata manufa ta ɓoye da maƙiya suka aje a cikin wannan abun da suke son su cin mashi. Harin pages da aka yi ma dakarun Hezbollah bai wuce kaso 5, in ma ya kai 5 cikin 100 na wannan sharrin da Isra'ila ta shirya ta aje, take jin cewa yanzu ta fi kowa ƙarfi hatta Amurka ba. Saboda a duniya babu wanda ya kai su dama amfani da ire-iren waɗannan abubuwan